Shin ko kun san waye Malam Sa'adu Zungur? Na san za ku ce mawaki. Wannan ansa na taba bayarwa lokacin ina matakin farko a jami'a. Da malamin mu ya tambaya Adi, wane ne Malam Sa'adu Zungur? Na ce mawaki ne. Na taba jin waƙar sa ta arewa jamhuriya ko muluki ana cewa waƙoƙin Sa'adu Zungur. Ai kwanan na ce mawaki ne. Nan ko malamin mu ya ta faɗa sai da nayi na damar amsar da na bayar. Kasancewar an jahilci matsayinsa da kuma tasirin shi ga al'ummar arewa da Hausawa ga baki daya. Domin kuwa shahararren fasihin dan siyasa mai hangen nesa kuma malami wanda ya kawo cigaba da dama a arewacin Najeriya, amma duk sai a tsayar da sunan shi a matsayin mawaki kadai, ai ba a mai adalci ba. Domin kuwa fasihi ne, an san yana da hangen nesa. Daga cikin waƙoƙinsa akwai abubuwan da ya faɗa kuma mun ga sun faru a wannan zamanin da muke ciki, kuma ya faɗe su shekaru aru-aru da suka wuce. Baran-baran ba wasu ma su iya ce mishi waliyi ne. Bari in kawo mana baituka guda biyu daga cikin waƙar shi ta arewa jamhuriya ko mulukiya, inda yake cewa babu shakka 'yan kudu za su hau dokin mulkin Najeriya. In ko 'yan kudu sun ka hau babu sauran daɗi, daɗa kowa sai ya sha wuya. Ga shi kwa muna gani. So, Malam Sa'adu Zungur je an haife shi a garin Bauchi a shekara 1915. Ya yi karatuttuka da dama, ya karatu Islamiyya daga primary har zuwa college a Lagos. Ya dawo ya zo ya bude makarantu ga siyasan da ya zo ya shiga jam'iyyar NPC. Suka kirkiri jam'iyyar da Malam Aminu Kano, sannan kuma daga baya aka zo aka koma NCNC. Daga baya dai suka tsaya a jam'iyyar NEFU. To ya yi gwagwarmaya sosai da Turawan mulkin mallaka, Allah dai ya samu dace.